Shirye-shirye sun yi nisa na dawowar Gwamna Abba Kabiru Yusuf daga birnin tarayya Abuja da kuma ake tsammanin cewa batu ne da ya kai shi akan makomar Deputy Gwamna a jihar ta Kano bayan murabus da kuma resigning ɗin da Comrade Abdulsalam Aminu Gwarzo ya yi. Murtala Sara Garo dai na ɗaya daga cikin mutanen da ake hasashen ka iya zama Deputy Gwamna ɗin a jihar Kano. Sai dai yanzu haka za a iya cewa akwai 'yan takarkari da dama, akwai irin Ismaila Falgore ta kai da kuma shi kansa Garo ɗin, wanda ake tunanin cewa dukansu suna neman wannan kujera. A gefe ɗaya magoya bayan Murtala Salan Garo na kallon cewa Murtala Salan Garon shine wanda ya fi cancanta ya zama Deputy Gwamna a ƙarƙashin gwamnatin ta APC a jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan news da kuma labarai kan al'amuran yau da kullum da kuma siyasar jihar Kano. Yanzu kuwa fara ziyartar mu a danna alamar subscribe a like. A yanzu haka dai hankula sun karkata ne dangane da makomar waye zai kasance mataimakin gwamna a jihar Kano bayan da Comrade Aminu Abdulsalam ya sauka ya kuma koma bangaren jagora, wato bangaren Kwankwaso, da kuma ake tsammanin cewa daman ya yi turjiya ne a ƙarƙashin gwamnatin ta Abba Kabiru Yusuf inda aka raba gari. Yanzu haka dai an tattaro gwamna Abba Kabiru Yusuf da ɗumbin magoya bayan jam'iyyar ta APC, kuma hankula sun karkata ne dangane da jin wanda jam'iyyar ta APC za ta ɗauka a matsayin Deputy Gwamna. A yanzu haka dai 'yan takarkarin guda uku, Falgore, Garo da kuma Takai, su ne dai ake tsammanin ciki za a ɗauki guda ɗaya, duk da ana hasashe da kuma kallon cewa Murtala Salan Garo ko Falgoren. Wata majiyar na cewa bangaren gwamna Abba Kabiru Yusuf din sun fi bukatar Falgore. A gefe ɗaya kuma bangaren Ganduje na ganin cewa Murtala Salan Garo shine dan takararsu kuma shine gwaninsu da ya fi dacewa ya zama Deputy Gwamnan. Wasu na kallon cewa kuma rashin bawa Murtala Salan Garo mataimakin gwamnan na iya sawa ya fice daga jam'iyyar ta APC. Kowa baya-bayan nan dai an samu sake wanda jam'iyyar ta APC ta yi bacci, har ma da Nasiru Yusuf Gawuna ya fice daga cikinta kuma ya koma bangaren jam'iyyar ADC karkashin jagorancin sanata da Tarabi Musa Kwankwaso, kuma ake tsammanin cewa Gawunan a bangaren ADC da shi da Kwamarar suna iya samun takara gwamna da kuma Deputy. Hankula dai sun fi karkata ne dangane da halin da ake ciki a cikin jam'iyyar ta APC, domin kuwa gwamna Abba Kabiru Yusuf din ya shafe kusan mako guda a Abuja domin tattauna mafita da kuma makomar jihar Kano da inda za a zaɓi mataimakin gwamnan. Gwamnan dai dama ya tafi domin yin shawarwari na musamman da yin nazari kan wanda ya fi dacewa ya zama mataimakinsa. Hakan shine zai ba wa gwamnatin tasa damar ci gaba da mulkinsa ba tare da an samu wata tangarɗa ba. A yanzu haka dai ana kallon cewa zaɓar mataimakin gwamnan ba zai ɗau dogon lokaci ba, kuma a cikin wannan sati ake tsammanin kammala komai. Dawowar dai ta gwamna Abba Kabiru Yusuf ke da wuya. A yanzu haka dai mutane da dama ne suka tarbe shi a jihar ta Kano, masu kuma cike da yaƙinin cewa kowane ɓangare na da magoya baya da kuma fatan cewa a zaɓi nasa a matsayin Deputy Gwamna. Ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wanda ya fi dacewa ya zama mataimakin gwamna Abba Kabiru Yusuf a wannan shekara ta 2027 wanda za a gudanar da zaɓe mai zuwa. Idan kuma aka zaɓi mataimakin gwamnan zai kasance ya yi tazarce ne idan an sake yin zaɓe. Wannan dai shine a takaice abin da yake faruwa da kuma sauraro da kuma halin da ake ciki akan abin da ya shafi makomar gwamnatin ta jihar Kano. Domin kuwa akwai kalubale da dama a gaban gwamnatin ta jihar Kano, musamman ma idan ADC ta samu tikitin tsayawa takara kuma hukumar zaɓe ta amince da shugabancinta da rikice-rikicen da take samu ta yi solving. Yanzu haka dai rikice-rikicen da ke karkashin jam'iyyar ta ADC ana ƙoƙarin gano bakin zaren domin magance su a yi solving ɗinsu kafin lokacin zaɓe.